kai wallahi ba ka bi na kana dai faɗa ma to na hada ma baka bi na wurin yariyan sai na bi ka haka mun ka ce wurin yariyan nan jiya tace min tana jin iskan bakin mai kuma cikin mu kai dai na agaraji haka aka wanka ban yi wanka na gas kana na sashin kace mini ba na goga ya ki hitana in dai gaskiya baka bi na wurin yariya ta ka san asama gare ta kuje ta ce ta ji iskan bakin mai in ta tashi wa wai kai dan mai yana wai wallahi ina ji ma sai na ji mini sai na rike ka social lahiya wai yarinya ta yake so ya bi ni wurin ta jiya ma na ce da shi ta ce tana jin iskan bakin mai kuma yarinyar ba ta da lafiya a sama gari ta a iskan farin mai na ta kake ya kai budurwarka ta a abin da budurwa to mi annabin shi ya ce bai so ka bi shi ka kalle shi mana to dai na faɗa wallahi ka bi ni ji ma zai kai bin ma arabi ina da budurwa da ko kyawu ma ba ta kai in ganin ka sabko da garaji ma ko wanka ba kai mai wanka za ta haka ne kai wanka ba bai hitana ba ka san abin da nika sa ka na yi kajin ciwo ba jirgi nika sa da omo bai hita kun ga bakin mai ka san yadda ne ya hita bai hitana jirgi da omo bai hudda ma dauda sai da hudda ma hawa nemo sabon ideal sabon ideal ne wanka da ideal ina hitana tas natural zaka wuto da kake normal pes kun ga bai karar mini kana so in kama kaka kama mutai da tare da kai ni ma ban so ka bi na akan gama ina jin kaka man da respewa in ka mai bai hita ba gara shi na kai bi shi yasa mai yake gare ni mutai sai yana zan yi da kuɗi na ba ta kallon ka ni so ka tsaya baya in tai dai gashi ideal da Allah ina mutuwa fas yadda kake normal zaka wutowa sai ya mutu da Allah shi wana ma garage ne dan Allah zai su ashe mini yanzu ina da kawo kuɗi a sai da mini kakka da mu stock da kai karton suke sai da normal kawai zai ka dauki kuɗin ka zo wallahi zai ce ya mutu na tsara zan koma jolo me je ni zai tabar da kan shi wurin budurwa ne nake gani kun canza ai yaro da gori ba sai da lokaci ya canza dole ne fa canza ni mu je ka rakan wurin yariyan nan ta kai ka wurin budurwarka shi yana mutai ya aka yi jiya na kira ki baki samu dauka ba ina miki magana kina kallon wani wuri can ke wai mi kike wa wani dariya ke ban son haka ba ba kai nake kallo ba ba ni zo zance wurin ki ba ka san kamar mata dariya ku ko na kai wurin yariyar ga tana kallon ka tana wani dariya yariyar ga ba yariyar ka ta ba yariyar ta tare ko da ɗaya na kai ideal show me